wannan shine sabon tsarin da kamfanin WhatsApp suka fito, wanda zai baka damar WhatsApp ɗin da ke ciki zaka iya buɗe WhatsApp guda 4 da layi guda. Kamar kuke gani gashi nan wannan WhatsApp ɗin shine a cikin wannan wayar. WhatsApp ɗin naka ɗaya ne, idan kana so zaka iya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa na maza da mata, ina yi kowa barka da warhaka. Barka da wannan shafi na mai suna Tech TV. So kamar dai da muka saba insha Allah a bidiyon mu ne za mu tattauna ne akan sabon tsarin da kamfanin WhatsApp suka fidda, wanda zai ba ku damar buɗe WhatsApp guda 4 akan wayoyi daban-daban da layi ɗaya. Wannan kucance wannan tsari ne wanda bai wuce kwana 10 zuwa 12 ba, wanda suka fice wannan shugaban kamfanin WhatsApp ya fitar da sanarwa cewa duk wanda suke amfani da WhatsApp za su iya buɗe WhatsApp guda 4 akan wayoyi daban-daban da kuma lambar layi ɗaya tak. Wannan kusance wannan tsari gaskiya zai matukar burge mutane, musamman wanda suke amfani da wayoyi guda 2, 3 har zuwa 4. To wannan tsari gaskiya zai matukar burge su, kuma musamman wanda suke buƙatar su ringa bibiyar 'yan matansu ko matarka ko abokinka ko na makamancin haka. To gaskiya kusance wannan tsari kai ma zai matukar burge ka, domin wannan tsari ne gaskiya yana da matukar kyau. Kuma a wannan bidiyon insha Allah za mu tattauna ne da kuma nuna muku hanyar da za ku bi domin yin wannan tsarin. Don haka ga wanda suke buƙatar ganin yadda ake wannan tsari, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta har ƙarshe. Maza da mata barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To kamar dai da muka yi bayani insha Allah za mu tattauna ne akan sabon tsarin da kamfanin WhatsApp suka fiddo, wanda zai baka damar buɗe WhatsApp guda 2 zuwa 3 zuwa 4 da layi ɗaya akan wayoyi daban-daban. Wannan tsarin yadda za ku yi shine kamar kuke gani ga wayata ta farko, idan da zan shiga sau na za ku ga lambobi na da dai sauransu. To sai nake so WhatsApp ɗin wannan lamba ta na wayata ta farko in dawo da shi cikin wannan wayar ta biyu. To tsarin zan shine kai zai shiga kamar kuke gani ga WhatsApp a cikin wannan wayar ta biyu. Kamar kuke gani ga WhatsApp na, kun ga WhatsApp gashi. To zan shiga cikin WhatsApp ɗin, misali idan na shiga za ku gashi nan ya bani in ɗora lambar da nake so in buɗe WhatsApp. To madadin ka ɗora lambar kai tsaye sai ka danna wannan ɗage guda 3 kamar kuke gani. Bayan ka danna sai ka shiga wannan gurin na farko. Bayan ka shiga kamar kuke gani kai tsaye zai nuno maka nan. To bayan ya nuno maka nan sai ka zo wannan wayar taka ta farko. Kamar kuke gani ga ta nan, ga WhatsApp ɗina, ga lambobi na da dai sauransu. To sai in danna wannan ɗage guda 3. Bayan na danna shi kamar kuke gani sai in shiga wannan gurin, kun gane shi. Bayan na danna shi kai tsaye sai nuno mana nan, sai in shiga wannan, kun gane shi, sai ka danna. Bayan ka danna zai nuno maka nan shi ma sai ka danna. Bayan ka danna kamar kuke gani zai baka alamar kyamara. Bayan ya baka alamar kyamara sai ka zo ka ɗauki hoton da yake cikin wannan wayar ta biyu. Kamar kuke gani ga hoton nan yanzu ɗauka. Kamar kuke gani gashi nan. Kamar kuke gani gashi nan hoton ya ɗauka, yanzu zai yi login. Kamar kuke gani gashi nan a cikin wannan wayar ta biyu, kun gani yana reset, yana login. Kamar kuke gani yanzu zai kammala. Kudan jira kadan saboda abin ya danganta da dai network ne. To kamar kuke gani bayan ya kammala ko kai tsaye za ku gani yanzu nan zai nuno mana shi a cikin wannan wayar. Kun ga gashi nan yana login. Misali kun ga bayan ya kammala kai tsaye za ku gani WhatsApp ɗin da ke cikin wannan wayar ta farko. Zan dawo baya. Kamar kuke gani WhatsApp ɗin da ke cikin wannan wayar ta farko shine a cikin wannan wayar ta biyu. Kamar kuke gani zan iya shiga in mayar vocal ko in daga da dai sauransu. To wannan shine sabon tsarin da kamfanin WhatsApp suka fiddo, wanda zai baka damar WhatsApp ɗin da ke ciki zaka iya buɗe WhatsApp guda 4 da layi guda. Kamar kuke gani gashi nan wannan WhatsApp ɗin shine a cikin wannan wayar. WhatsApp ɗin naka ɗaya ne, idan kana so zaka iya mayar da vocal ko kuma ka daga da dai sauransu. Kun ga kenan ko da na mance wannan wayar ta farko, idan ina yawo da wannan ta biyun zan yi amfani da ita wajen mayar da saƙonni da dai sauransu. Kuma mutanen da suke buƙatar su dinga bibiyar matansu ko 'ya'yansu ko budurwarka da dai sauransu, duka za ka iya bin wannan hanyar cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, kun fahimta. Ku danna mana alamar like, sannan ku subscribe channel ɗinmu domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke tambaya ko kuma wani abu da ba ku fahimta ba, sai ku yi mana a comment. Mun gode.